Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniyan suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne to za mu kashe ku. Mala akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah in mutum yana addini akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba, kai ba za ka yi ba, ku karata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar dan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba, aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo, a tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta, annari zatil waqud, wuta mai ci balbal. Sai aka rika kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka fada da kanka ko a cilla ka fada. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komi suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniyar, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi ubangiji zai bautawa sai zama hukuncinsa kisa? Misali na biyu shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi bane, a'a yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan kirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, ubangiji ɗayan nan ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar din bai yi haka don yana son komi ba, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba, kawai illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani family ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba, za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka
ya san yadda temperature makka take idan ana zafi, sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabon da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu wallahi, sai da tsohon na ya mutu a haka.